Da karfe 2 na dare ta ji ana kwankwasa kofar ɗakin, gashi babu kowa a cikin gidan. Ta taso a tsorace tana kallon kofar, kuma abun mamakin shine kofar gidan gaba ɗaya a kulle yake. Ko da mijinta ne zai dawo, ba zai dawo a cikin daren nan ba, dole zai sanar mata. Ta mutuwar tsaye tana mamaki, zuciyarta na bugawa uku a lokaci guda. Daga nan ta sake ji ana kwankwasa, a hankali ta ƙarasa, ta kamo hannun kofar za ta buɗe, sai wata zuciya ta ce mata, idan kuma ba mijinki bane fa. Ta yi sauri ta janye hannunta, ta tsaya ta sake ƙura kofar idanu. Aka sake kwankwasa kofar a karo na biyu, a take zuciyarta ta ƙara bugawa. Tsayinta ba zai isa ta leƙa ba, jikinta na rawa. Ta ɗauko kujerar da ke dressing mirror, a hankali ta haura, tana leƙawa. Me za ta gani? Wata mai kamanninta ta gani sak, babu bambanci, hatta kayan da ke jikinta su ne ita ma a jikinta. Jikinta na rawa, ta soko a hankali, ta je ta ɗauko wayarta don ta kira mijin nata. Hannunta har ya ƙi ɗaukar tamfirin na wayar, sai da ta saka password, tsabar yadda zufa ya jiƙa ta. Ta ko'ina gumi take haɗawa, duk sanyi da fankar da ke ɗakin. Lambar ta ƙi shiga, ta sake gwadawa, amma da zarar ta tura kira sai ya dawo. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nemo layin ƙaninta, shi ma hakan yake nunawa. Haka ta gwada wayoyin mutane daban-daban, ba su shiga. Sai daga baya ta lura network ne kwata-kwata babu, ko signal ɗaya babu. A nan ta sake shiga ruɗani, ƙafafuwanta suka fara rawa. Ta jawo wannan salatin, ta kamo wanka ta yi ta tofawa, tana kallon ƙofar. A daidai lokacin kuma ta ji an ƙara bugawa, wannan karon da ƙarfi, ana cewa, Hauwa ki taimake ni, ki taimaka min taimaka. Ai kuwa nan take numfashinta ya tsaya, ta bushe, baki a buɗe, idanu sun kafe a ƙofar. Sai da ta yi daƙiƙu 10 a haka, ringin na wayanta ne ya farfaɗo da ita. Cike da murna ta kai kallonta kan sikirin na wayar, sai dai ta tsorata da ta ga sabuwar lamba ce. Idanunta suka kai ga signal ɗin, amma sai ta ga babu signal ko ɗaya. Abin da ya ƙara ta tsorata ta kenan. A hankali ta amsa tare da ƙarawa a kunne. Me za ta ji? Hauwa ki taimake ni, ki zo ki taimaka min Hauwa. Ba ta san lokacin da ta yi ihu tare da jefar da wayar ba. Ta fara kallon waya a tsorace, ta fara ja da baya-baya har ta haura kan gadonta. Ta tattaro bedsheet ta manna a jikinta, sai hawaye take tana kallon ƙofar, idanunta ƙuru-ƙuru. Sai da ta kwashe fiye da mintuna 20 a haka. Ba a sake kwankwasa ƙofar ba, ko kyakkyawan motsi ba ta sake yi ba. Ita dai yanzu burinta bai wuce gari ya waye ba. A hankali ta kai kallonta ga agogon bangon da ke ɗakin. Ƙarfe 3 ne da 'yan mintuna. A daidai lokacin ta fara jin hayaniyar mutane daga waje. Ta yi shiru, ta kasa kunne tana sauraro, amma ba ta iya jin komai sai maganganu ƙasa-ƙasa. Ta fara tunanin ko dai gobara ne ya kama. A hankali ta sauko daga kan gadon, ta nufi ƙofar, ta haura a hankali, tana leƙawa, ta ganta a kwance, yayin da mijinta kuma yake zaune kusa da ita, yana kuka. Wasu mutane kuma daga gefe sun tsaya, sai dai gaba ɗayansu idanunsu baƙi kamar ba su gani. Ta yi sauri ta kai hannunta baki ta rufe, a daidai lokacin da kuka ke ƙoƙarin zuwa mata. Ta sauko a hankali, ta fara tunani, ko dai mutuwa ta yi. Nan take ta fara taɓa jikinta, ta ji ko ina tana nan. Ta yi sauri ta koma kan wayarta domin ta sake kiran mijinta, amma wayar gaba ɗaya ta yi kaca-kaca. Ta rasa yadda za ta yi da wannan masifar da take gani. Har yanzu ji take kamar a mafarki, amma sam. Shirun da ta ji ne ya sa ta koma kallon ƙofar, tana numfashi kamar wacce ranta zai fita. Ta je ta sake leƙawa, wannan karon mijin nata ta gani a tsaye yana kallon ƙofar. Da gudu ta dawo da baya-baya tana huci, domin yadda yake kallon ƙofar alamar ya ganta. A daidai lokacin ta ji an kama hannun ƙofar. Nan take ta juyo a guje, tana neman inda za ta ɓuya. Idan ta shiga bayan ɗaki zai iya shiga, kuma a yanzu tana buɗe ƙofar zai ji. Babu ɗayan biyu, ta yi sauri ta shige wardrobe ta ɓuya. Sai idanu take tsurawa, duk da cewa ba ta ganin komai sai duhu. Kwatsam ta ji an buɗe ƙofa. Abin mamakin shine ba yi amfani da ki ba. Hakan ne ya ƙara razana ta, kamar za ta yi ihu. Ta ji ƙafafun mutum yana zuwa inda take. Ba ɓata lokaci aka buɗe wardrobe ɗin. Mijinta ne a tsaye, idanunsa gaba ɗaya baƙi, babu fari ko kaɗan. Ya sa hannu ya ɗauko ɗaya daga cikin rigunansa, ya sake mayar da marfin ya rufe, ya juya ya fice daga ɗakin. A nan Hauwa ta maƙale, ko kyakkyawan motsi ba ta yi har aka kira sallah. Gari ya waye. Kafin nan ta turo ƙofar wardrobe ɗin ta fito a hankali tana tsorace. Ta ƙarasa ƙofar, ta leƙa, ba ta kalli komai ba. Jikinta na rawa, ta sa hannu ta buɗe ƙofar da makulli. Kamar sabuwar ɓarauniya, haka ta lallaɓa ta fice daga gidan. Saboda samun manyan videos namu, ku kasance tare da mu a YouTube a channel namu mai suna Harun Stories.